Jama'a assalamu alaikum. Idan wannan ne farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe kuma ka danna ƙararrawa saboda zarar mun sa za ka nan gani. A yau za mu kawo muku shahararren littafin nan namu mai suna 'Yar Bariki kashi na ɗaya. Jikin Abubakar sai ɓari yake lokacin da suka shiga mota, shi da Hashim ne a baya, yayin da Sigir ke tuƙi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle na faɗa cikin jarabta. Dama Hafsat karuwa ce?" Ya kefa kanshi ta baya. Hashim ya ce, "Cool now my boss, ka ba a hankali." Ya ce, "Hashim da yana cewa an ba hankali. Ka san dai promise ɗin da na yi masa Lami da kafin su yarda in aure ta, kuma ko yanzu ina ƙarƙashin dokoki ne. Me kake zaton in suka tashi bincike suka gano wannan matsalar?" Sagir ya ce, "Amma sai dai in da ne ta yi karuwancin, yanzu dai bisa tarin alamu ba ta yin hakan." Abubakar ya ce, "Zazzaɓi nake ji fa, ku kai ni asibiti." Hashim ya ce, "Please, amma ka yi cooling mind ɗinka mana." "Wani irin asibiti kuma?" Ya ce, "Sagir don Allah mu je, zazzaɓi nake ji." Sagir ya ce, "Na so mu je gurin Rahama, za mu ji gaskiyar magana." Abubakar ya ce, "Please ku daina min zancen ta, ba na son ta, ba zan aure karuwa ba." Sun isa asibitin nan take likita ya masa allura har da ruwa aka ɗaura masa. Zuwa wani lokaci bacci ya ɗauke shi. Suka je ofis ɗin likita don amsa kiran shi. Bayan sun zauna ya dube su a natse ya ce ya shiga wata damuwa ne wadda lokaci ɗaya ta kumbura zuciyarsa ko kuma ya tsorata. Ya ɗan saurara kamin ya ci gaba da ce musu zai kwanta na 'yan kwanaki don kauce ma abin da zai iya biyo baya, sannan dole ne ya kauce ma duk wani abu da ka iya tashin hankalinsa. Suka ce to insha Allahu za a kula. Suka dawo gurin shi suna ɗan tattauna maganar Hafsa. Sagir ya ce, "Na fi zaton Hafsa ta yi haka ne don Abubakar ya rabu da ita." Hashim ya ce, "Anya, ni kam ina ganin rabon ba za a kai mana gurbi cikin zuri'armu ba ne. Iyayenmu ba za su amince da wannan auren ba." Sagir ya ce, "Amma Abubakar zai shiga wani hali in kai la'akari da matsanancin son da yake mata. Dube shi fa lokaci kankani yadda ya zama. Ba ka ganin cewa zai iya rasa ransa saboda son Hafsa?" Hashim ya ce, "Hakan zai iya fi masa sauƙi in dai akan ya auri karuwa ne. Zuri'armu suna da tsauri. Auren shi nan na farko da za a yi auren bare, kuma in ya zo da matsala za su kafa shi hujja ga 'yan baya." Sagir ya ce, "Haka ne." Kusan 11 saura Sagir ya je mota ya fito musu da darduman sallah, sannan ya tafi ba tare da ya ce sai da safe ba. Kusan karfe 4 dare Abubakar ya farka, jikin shi lakwas yake ji, kanshi da kirjinsa kuwa suna masa nauyi. Ya ɗora hannaye akan kirjinsa, san baya son tuno abin da ya faru ko kaɗan, amma zuciyarsa ba za ta iya mancewa da kona saƙon a fili ya furta, "Hafsat, Hafsat karuwa." Ya juyi ya kwanta akan hannayen damansa. "Allah ka cire mun santa don ina da matuƙar kishi." Tabbas yana kishinta da yawa. Da ya tuno ta taba aure sai ya ji ƙuna a ransa, ina ma shi ne mijinta na fara, to ashe ma ba haka ba ne ita. Da ta ce bola ce da kowane ƙazami zai zo ya zuba shahararsa a ciki. Tar da shi ya aure ta. Ya sake juyawa. Tabbas a zuciyar shi yake wannan magana. Tabbas na san cewa idan ina son abu ina yi masa so tamkar rai, amma in na ga zai bar ni matsala ina haƙura da shi. Na san zuwa jibi zan ji ta fita a raina. Da wannan tunanin ya jiyo ta da sallah daga masallacin asibitin sallah asuba. Ya kai hannu ya ɗaga kan Hashim wanda ya jingina kansa bisa gadon yana bacci a zaune kan kujera. Hashim ya buɗe ido. Abubakar ya ce cikin fulatanci, "In nara sallah?" Shi ma yin ƙura zai tashi sai ya ji jiri yana ɗibar sai ya koma ya zauna. Bayan fitar Hashim da ƙyar ya lallaɓa ya tashi ya nufi toilet. Ruwa ya sakar ma jikin shi kamun ya yi alwala, sannan sallar ma a zaune ya yi ta don ba zai iya tsayuwa ba. Kafin ya idar tuni zazzaɓi ya rufe shi. Da likita ya shigo ya yi ta yin masifa cewa me yasa zai watsa ma jikin shi ruwan sanyi da safen nan. Lokacin da Sagir ya isa gida, Rahama na zaune don duk ta damu ganin sun yi dare. Ya shigo, jikin shi babu ƙarfi. Ta dube shi, Hafsat ta ƙi ko? Ya zauna ya ce, "Ɗauko min ruwa in sha." Ta kawo tare da tsiya masa a kofi ya sha. Sannan ya dube ta, "Dama Hafsat ba 'yan uwanku ba ne?" Ta ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ta faɗa mana cewa ita karuwa ce, zaman kanta take yi." Rahama ta zabga salati. Me ya kai Hafsat yi wa kanta sharri? Ta riƙe haɓa cikin alajabi. Ya ce, "To ga dai abin
to ga dai Abubakar can a gadon asibiti sakamakon farcin da ta yi. Rahama ta ce kuma ya ce to wai menene labarinta, na san kin san komai tun da ta yi wannan farcin, yanzu ke kaɗai ce za ki wanke ta gurin Abubakar, domin an ce magana zarar bunu ce in ta fito ba mai iya koma da ita. To jama'a, a wannan mun yi shimfiɗa ne a cikin wannan littafi na 'yar bariki. Insha Allahu ku biyo mu a kashi na biyu domin ku ji shin Hafsa da gaske karuwa ce ko tana da asali, ko ta yaka ne don ta kori Abubakar. Shin wane ne ma Abubakar, wace ce Rahama, wace ce kuma Hafsa, shin ya za ta ƙaya, za a bar shi ya aure ta ko kuwa? Na gode.